Littafin This World, kashi na 4, na Ummu Hairan. Bata san sanda suka tsaya ba, sai lokacin da ta ji ɗumi a saman fuskarta. Ta ɗago da sauri a ɗan razane, ta ja baya. Ya ɗauke hannunsa daga kuncinta, ya ja numfashi mai ƙarfi ya ce, ita rayuwar duniya wuƙar fawa ce, ta yanki guzuma, ta yanki karsana. Nadiya, haƙuri za mu yi da duk abin da zai faɗo rayuwarmu. Tabbas akwai matsaltsalu cikin rayuwa a wannan yanayi, to amma ya za mu yi da abin da ya fi ƙarfinmu? Wallahi ba ni da hannu a cikin ciwon 'yar uwarki. Ba damuwa ta yardarki ba, a'a, kawai ina so ki rinƙa ji a ranki ba na ɗaukar laifin da ba ni da hannu a cikinsa, duk ƙanƙantarsa, amma duk girman laifi idan ina da hannu karɓarsa nake na tare masa rana. Ɗagowa ta zuba idanunta saman fuskarsa kamar mai karantar wani abu, sai dai kuma ta kawar da kai ta ja jikinta, ta sanya hannu ta buɗe ƙofar ta fita. Ya bi ta da kallo cikin yanayin tausayi da alhinin abubuwa mabambanta. Ƙarfin ƙaddarar yarinyar azimun ne. Shin ya lamarin zai kasance bayan shuɗewar ƙidayayyun kwanukan da suka rage wa Hadiyya? Da ma wani idanu zai kalli Nadiya ya ambace ta matsayin mata, yarinyar da take masa kallon gasurgumin mai laifi da duniya ba za ta taɓa yafewa ba? Shin ya ma za a yi hakan ta kasance? Tsaka da wannan tunanin ya tsinkayo muryarta tana cewa, ba na tara sani da Allah Uncle Maruf, ban son zargin musulmi ya shiga zuciyata, sai dai kash, Yaya Hadi ta yi nasarar huda zuciyata, ta aika min saƙo guda biyu, ɗaya a kanka, ɗaya a kan Abbanmu. Uncle, na kasa yarda da hannun Abba cikin ciwon Yaya Hadi, to amma me yasa take ɓarar da shi da riƙon ɗanta bayan ba ta a raye? Me yasa kullum idan za ta faɗa min abu da ya shafe ka sai ta sako Abbanmu a ciki? Shin wai ma da gaske ne kai ɗan cultism ne, ko kuwa aljanu ne suka buɗe maka ido kamar yadda nake zargi koyaushe? Me yasa kake gargaɗina da na riƙe sirrinka matsayin nawa? Sannan waye ya sanar da kai Yaya Hadi ta faɗa min wani abu game da kai? Tunda ta fara maganar yake kallonta, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Yana jin wani bahagon yanayi na shigarsa mai kama da shauƙin abin da zuciya ke kwaɗayi da kuma tsoron tasirin kalamai. Lumshe ƙananun shanyayyun idanunsa yayi, ya buɗe tare da motsa ɗan ƙaramin bakinsa da zummar yin magana, amma sai ya ga ta ɗaga masa hannu. Tana duba agogo, ta ɗaga daradaran idanunta farare kal, ta sauke su cikin nasa ta ce, 3:30 PM, jirgina zai tashi zuwa Port Harcourt. Yanzu 3:19 PM. Ba ni da lokacin sauraron ka. Ka adana bayananka a mala. Daga haka bata kuma magana ba. Ta ja trolley ɗinta, ta nufi gurin da za ta zanna domin jira, ta zauna tana latsa wayarta. Ma'aruf ya jima tsaye yana kallon hanyar da ta bi. Da ƙyar ya iya tashin motar ya koma gidansa. Kai tsaye yana yin fakin ya nufi ɗakinsa. Ya yi wanka ya zauna, zuciyarsa cunkushe daidai lokacin kukunsu ya zo yana taɓa ƙofar. Ya ba su izinin shigowa ya ce, yallaɓai me za ka ce? Wani gauron numfashi ya sauke ya ce, kawun komai ma. Fita kukun ya yi, shi kuma ya kwanta, yana jujjuya maganganun Nadiya, yana busar da iska a bakinsa. Miƙewa ya yi, ya ɗauko robar ruwan sanyi, ya ɗaga ya sha, ya koma ya zauna yana jinjina kai. Tabbas Hadi ta ɓallo masa ruwa. Yanzu ya ma zai yi Nadiya ta yarda da shi? Da wannan tunanin Marshal ya kawo masa farfesun naman rago da tuwon shinkafa miyan agushi, sai lemuka ya ajiye masa ya fice. Saukowa ya yi, ya fara lakatar abincin yana ci, ba don ransa na karɓa ba, a'a, kawai sai dai don kada ya illata kansa da yunwa, domin idan zai iya tunawa rabonsa da abinci tun shekaran jiya da safe. Bai ci wani na kirki ba. Ya tashi ya yi brush, ya yi wanka, ya fice, ya nufi ɗayan gidansa da yake ginawa a sabuwar unguwa. Ya yi tafiya mai tsayi sosai kafin ya isa gidan. Ya yi parking a bakin ƙofar ya fita, ya sa key ya buɗe gate ya shiga. Ginin ya yi nisa,
sosai, rufi kawai ya rage mata, shima bene ne kamar wancan part ɗaya ne, sai wani ƙaramin flat da bai wuce ɗaki ɗaya ba da falo. Yana gama zagayensa ya sake ficewa ya koma asibiti. Daga Yaruma sai Jabir yaronta sune a gurin patient ɗin. Tana kwance da oxygen a maƙale da ita, tana fitar da numfashi daidai ɗai-ɗai. Ya dubi Ruma da sauri ya ce, jikin ne ya dawo ne? Jinjina kai tayi ta ce, wallahi kuna fita abin ya tashi. Sai da suka sake saka mata jini leda 2. Yanzu dai sun ce nan da jibi za su yi mata kwana 3 za su yi mata aiki, za su cire bebin a jikinta saboda sun kasa gane me yake zuƙe mata jini. A cewar su idan aka raba ta da cikin ƙila a samu sauƙi, ko da shi dai zai rayu ba, itan za ta rayu da yardar Allah. Jinjina kai yayi, ya matsa gaban gadon ya zauna ya zuba mata ido. Abunka da farar mace ta ƙara ɗashewa, ta yi wani fayau da ita, fuskarta a sake kamar mai murmushi. Sai yau ya lura da kamarta da Nadiya, hasken fata kawai Hadiya ta fi Nadiya. Ajiyar numfashi yayi, ya zauna yana jin kansa na ɗan sarawa. Daidai lokacin wayarsa tayi ringing, ya ɗauka. Sunan ubangidansa kuma sirikinsa ya gani. Ya ɗaga da karsashi ya ce, barka da dare. Numfashi ya sauke ya ce, ok gani nan. Miƙewa yayi, ya dubi Ruma ya ce, zan je na dawo, Abba ke kirana. Fatan alkhairi tayi masa, sai ya fita. A gidan gonarsa da ke Sharaɗa ya ce ya je ya same shi, don haka can ya nufa. Yana yin hon, masu gadi suka buɗe masa, ya shiga. Tun daga nesa ya hango Alhaji Adamu saƙale da hannu a ƙirjinsa, yana kaiwa da komowa. Yana yin parking ya fita, ya nufi gurin sirikin nasa. Kama hannun Maruf Alhaji Adamu yayi, suka zauna suna facing juna. Maruf ya dube su ya ce, kiran gaggawa haka oga? Allah ya sa dai lafiya. Iska ya furzar ya ce, ka san komai Maruf, babu wani abu da yake ɓoyayye a gurinka. Wannan ta kau. Hadiyya ina kallonta matsayin gawa. Labarinta ya shuɗe. Yanzu magana muke yi akan Nadiya. Mai girma Shaho ya bani umarnin lallai ka rayu tare da jinina a kusa da kai. Wannan zai zame mana kariya daga tonuwar asirin da muka daɗe muna ɓoyewa. Ba wannan ne matsalar ba, domin na mallaki gidana. Chief Hane ya bani damar juya zuciyar duk wanda yake a ƙarƙashina, ciki kuwa har da kai. Maruf, me yasa da kai da Hadi kuke son yin abinda za ku sa Auta ta fahimci wani abu da ke binne a ƙarƙashin ƙasa? Shin ka san wace Auta kuwa? Ka san irin hatsarin da take tattare da shi? Fasali ya ja, ya ce, baka sani ba, shiyasa kake wasa da kalamai a gabanta. Bari na tuna maka baya. Shekaru 18 da suka shuɗe, a ƙa'idar ƙungiya, 'ya'ya maza ba sa rayuwa a gidan duk wani memba nata. Su ma matan 2 ne kaɗai suke rayuwa. Kamar yadda ka sani, doka ce ta ƙungiya, ba a amincewa duk wani memba zama da mace sama da ɗaya. Ina jin za ka iya tuna dokar da ke kan duk matar memba da ta kuskura ta ɗauki cikin 'ya mace ta 3. Ka sani, na sani daga ita har 'yar ba sa rayuwa. Wajibi ne za a farɗe ta, a cire 'yar cikinta kafin ta isa haihuwa. Me yasa baka taɓa tambaya ta dalilin da yasa Nadi da mahaifiyarta Juwaira suka kai labari ba? Ɗagowa Maruf yayi, ya dubi ogan nasa Alhaji Adamu. Ya murmushi ya ce, ƙa'idar ita ce, daren da mace take naƙuda za a kai ta a ƙaddamar mata ita da 'yar cikinta, saboda haihuwar wannan yarinya na nufin daƙushewar ƙarfin faɗa a jin ƙungiya. Cikin ƙungiyoyi, bayan ta kasance jagora duk wata ƙungiyar cultism a yankin Afirka baki ɗaya. Cikin dare ina kwance, na ji zoben hannuna na motsi, alamu na ƙungiya na kiran taron gaggawa. Ina tashi na laluba sarƙata na sanya a wuyana, na tashi na fice daga gidan ba tare da kowa ya fita ba. Ashe a daidai lokacin da na fito, ciwon naƙuda ya kama Juwaira. Ta tashi firgigit ta duro a gado. Na isa fadar mai daraja Shaho, na tarar da members na ƙasa da ƙasa sun taru. Kowa yana tsaye fuskoki babu annuri. Hakan ya tabbatar min da wani abu na shirin faruwa. Ilai kuwa, ina gama daidaita tsayuwata muka ga If
hasken wannan babbar fadar tamu da muke ji da ita ya ɗauke ɗif, abinda a tarihin kafuwarta shekara 40 ba a taɓa samu ba. Hakan yayi mugun kaɗa hankalin kowa da ke gurin. Muka shiga danna wayoyinmu domin samarwa da kanmu haske, amma ina, duka sun ɗauke. Gaba ɗayanmu muka dakata da danna waya sabidda wata guguwa mai ƙarfin gaske da ta taso ta bangon gabas ta faɗar tayi tsiri sama ta tokare rufin fadar. Take muka ji rufin yana wata ƙara, kafin mu ankara kawai sai ganinmu muka yi hankaɗe a waje. Wannan abin al'ajabi bai tsaya nan ba, sai da muka ji ƙarar gurin da muke tsaitsaye tana girgiza da ƙarfin gaske. Dukkanmu gwada sa'armu muke yi domin dakatar da wannan abu, amma mun gaza. A ƙarshe ma da muka matsa, duka alƙaluman tsafin suka ƙwace mana, muka tsaya zaman jiran tsammani. Mun kai minti 50 a wannan yanayi kafin muka ga guguwar nan da ta tokare sama ta yo kwana ta dawo a mugun guje da wani farin haske mai kashe ido a cikinta. Ta daki bangon yamma, take muka ji bangon yayi wani gunji, yayi baya yayi gaba ya dawo ya tsaya. Bamu gama ta'ajjubin wannan abu ba, tsoro bai barmu ba, muka tsinkayo wata siririyar murya ta jinjirai tana rera kuka mai amsa amo kamar busar sarewa a tsakiyar fadar. Dukkanmu muka juya da muguwar azama da babu wanda ya san yana da ita. Muka kai dubanmu kan teburin daraja. Ka san me muka gani a kai? Jaririya ce, ɗanya sharaf, sabuwar haihuwa a saman wannan teburi, tana ta wutsul-wutsul da wuraren abin kaiwa baki. Duk wani da ke numfashi a wannan guri sai da ya ji bugun zuciyarsa na neman ɗaukewa. Dukkanmu kallon kallo muke yi na juna. Chief Akir ne ya nufi wannan jaririya a fusace ya kai mata wawura. Bisa rashin sa'a kawai sai ganinsa muka yi a ƙasa warwas cikin jini male-male, ko shurawa bai yi ba. In taƙaice maka, a wannan zama duk wanda yayi ƙoƙarin taɓa wannan jaririya gawa yake zama. Lokacin da manya suka gama ƙarewa saura mutum 5, Chief Hane ya dube ni ya nuna min jaririyar. Ba ni da damar musawa, haka na nufe ta a tsorace. Na kai hannu sau 2 ina janyewa, a na ukun nayi shahadar ɗaukar ta. Take muka ga duhun ya washe, hasken ya dawo, sai kallon kallo kuma ya dawo kaina, kowa da alamun tuhuma a fuskarsa. Kamar yadda kowa yake kallo na, ni ma haka nake kallon kowa da yanayin firgici da damuwa da rashin sanin madafa. Ji nayi an dafa ni ta baya, na juya da sauri sai naga ashe dodon tsafi ne ya fito da kansa. Take dukanmu muka zube muka yi masa sujjadar girmamawa. Hannu ya sa ya ɗago ni ya zuba wa yarinyar ido. Cikin muryarsa marar daɗin sauraro ya ce, "Ka yi sake Adam, mu ma kuma mun yi sake da muka bari aka haifi wannan yarinyar har ta shaƙi iskar duniya. Ba mu da wata mafita face guda ɗaya tak." Dukkanmu kallonsa muke yi cikin zaƙuwa domin mun yi imanin rushewar wannan fada tamu daidai yake da ɗaiɗaicewar kowannenmu. Shiru ta ƙara ratsawa na dogon lokaci kafin ya ci gaba da cewa, "Shekaru 3 masu zuwa, abubuwa za su yi tsamari da sihirinmu ba zai iya ƙwatar mu ba. Duniyar tsafi za ta shiga ruɗu da hargitsin da kowa sai yayi nadamar kasancewa a cikinta. Duk wannan zai faru da mu ne sakamakon sakacinka Adam. Wannan yanayi zai ci gaba da wanzuwa. Wasu za su rasa rayukansu, waɗanda suka samu suka kai labari kuma za su kasance cikin halin rai ƙwaƙwai, mutuwa ƙwaƙwai. Kamar yadda kuke ba da jininku, kamar yadda kuke ba da jinin makusantanku, haka kuma dodon da ke gadin ruhin wannan jaririyar zai rinƙa biɗar jininku."